أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nagodiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu kun haduwa darasin mu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 7 ga watan Ramadan shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan, ina 19 ga watan hudu, wani dadi zai ji fa, 19 ga watan hudu 2021. Muna cikin suratul hujurat, zamu tashi kan fadin Allah subhanahu, ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran minadh dhanni. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran minadh dhanni inna ba'dadh dhanni ithm ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Allahu jallat qudratuhu yana tarbiyantar da mu tarbiya ta addini, yana cewa ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ijtanibu, ku nisanci kathiran minadh dhanni, mafi yawan zato, inna ba'dadh dhanni ithm, saboda wani sashi na zato zunubi ne, wala tajassasu, kada kuma ku dinga bincikan laifukan juna ta hanyar neman sanin me ake yi. Wala yaktab ba'dukum ba'da, kada kuma sashinku su ci naman sashi. Ayuhibbu ahadukum, shin yanzu ɗayanku zai so ne an ya'kula lahma akhihi maitan, da ya ci naman dan uwansa mushe matacce? Zaka ce a'a. Fakarihtumu, sai kuka ƙi wannan ɗan, sai kuka ƙi cin naman dan uwanku da ya mutu. To in ku haka ne, to ku ƙi cin naman ɗan uwanku suna raye. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin wannan hanin da aka yi muku. Inna Allah, lalle Allah tawwabun, shi mai yawan karban tuba ne, rahimun, kuma mai yawan jinkai ne subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana faɗin halinmu na batanci da cin naman mutane. Yau in ci ana magana cin naman mutane, hadith wala haraj, tsakanin manya ne, ƙanana, masu kuɗi, talakawa, malamai, almajirai, wane ne za a ambaci ɗan uwansa da laifi ya ce subhanallah, wane mutumin kirki ne karka zari aibata shi, waye mai faɗin haka? To me zai kawo wannan magana na cewa ɓatanci ko aibata juna munana zato ga mutum? Shi yasa sai Allah ya ce ijtanibu kathiran minadh dhanni, ku nisanci mafi yawa daga zato. Wani irin zato ne ake neman mu nisanta? Akwai zannu wanda yake wajibi, zato wanda yake wajibi, akwai zato wanda yake haram, akwai zato wanda yake halal. Zato akwai wajibi, akwai halal, akwai haram. Wani zato ne wanda aka hana anan? Zannu su'i bi ahli alkhairi, zaton sharri ga mutanen alkhairi. Zaton alkhairi ga mutanen alkhairi wajibi ne. Mutumin da ka gan shi yana ana kiran sallah, zai yi alwala ya zo masallaci ya yi sallah, baka taɓa ganinsa a kan abinda Allah ya hana ba, kana ganinsa a duk inda Allah ya ce a gan shi, me za ka zata masa? Alkhairi wajibi ne, kai masa zaton alkhairi.
sai kuma zato wanda yake halal ne wani yana da kaya mai kyau ina ganin yana ina zaton yana da kudi ko wannan zato ne mu ba sai ka ganshi a wani yanayi ina zaton fa bai da shi wannan ba aibatawa bane kuma ka zaci alkhairi ga mutumin da bai yi ba yafi sauki akan ka zaci sharri ga mutumin da bai yi ba saboda haka zakatun musu zama suna da lafiya zuciya la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi mutum yayi kokari ya gyara zuciyarsa to wani zato ne Allah yake fada anan shine zato da zaka yi ga mutum akan abin da babu shubha babu alama ta zatan kuma kai kudure wato niyyarka akan zatan ko kai magana ko kai aiki akan zatan shi ake magana amma zato da zai fado a zuciyar mutum haka baka da iko zuciya ba nama a cikin baka shi ko ta kan so abin da bai kamata ta so ba sai dai kai kokari kai control dinta takan ki abin da bai kamata ta ki ba sai dai kai zaka danne wannan zuciyar to zaka ga wani lokaci kawai mutum ya zauna yana wa mutane zato ya sakar wa kansa akala ya bi son zuciyarsa duk wanda ya zace shi da sharri to yana sai dabbata da wannan sharrin akan wannan mutumin wannan haramun ne lokacin da kai zaton sharri ga mutum ka tambaye kanka me yasa kake masa wannan zaton sharrin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yake cewa idan wani abu ya faru daga wajen mumini akwai hanyar da zai yi a dauki wannan a kyakkyawar fassara to kai kokari ka fassara da kyakkyawar fassara dan karka ki fassara da mummunar fassara kai masa zaton alkhairi yanzu yau kana zaune wani mutum yana wucewa ka san shi ya san ka ya ganka ka ganshi ko ka ce masa assalamu alaikum bai ansa ba kensa shi mai tafiya shi ya kamata ya sallama kana zaune sai bai sallama ba ka ce assalamu alaikum bai ansa ba ya wuce to me ya kamata ka zace shi zaton alkhairi ya kamata kai masa wani me ya tada hankalin sa ne kadde ba kudin cefane ne kadde wani abu ne ya same shi ya kamata ka bi shi ma ka sake sallama ka san wani hali yake ciki amma idan ka zauna haka fa ka ce oh wato ya ganni ma ba zai yi min sallama ba to ni ma ba zan yi min sallama ba to wannan zai sa kuma kaga ka muna na masa zato wani yana zuwa wani me ya zama ne wai don ya dan samu taro da kubansa muna zaune ya ganni na ganshi ba wallahi ya ki yi sallama ya wuce kaga daga zaton har kai makomar da shi yaqini ka zo kai giba shi yasa Allah ya hana zato kafin ya hana giba din wannan zaton kuma mutane suna wa mutane kowane marahil aboki yakan yi wa abokinsa zato na sharri wannan anya bayani man matata kuwa eh abokinsa ne amma zai bar wannan zaton zai wa dan samunan zato zai wa yar samunan zato shi yasa Allah ya hana mu zato wanda babu dalili Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen kishi ma ai yayi mana bayani ba dukkan kishi bane yake da kyau sai kishin da akwai abin shakku hadisi inna min al-ghayrati ma yuhibbuha Allah wa inna min al-ghayrati ma yubghiduha Allah akwai kishin da Allah yake so akwai kishin da Allah bai ya so kishin da Allah yake so shine al-ghayratu inda rib akwai abin shakku zaka yi abin gashi nan ya fito zaka bincika amma babu dalili in kiyaye zato musamman mummunan zato wani zai wa matarsa wani zai wa ɗansa wata za ta yi wa mijinta mai gida ya fita ya dawo bai dawo da wuri ba a ya dawo ya ce ya koshi a ya dawo ya ce yana jin bacci a ya dawo ya ce a sa masa ruwan wanka to me kai ne na wankan tukun za ka yi wanka ina ruwan ki wata in ka zo za ka tuɓe riga sai ta zo kusa da kai wai ta ji za ta ji ba kwan tunare a jikinka ko ba za ta ji ba
haka wani ma na taba gaya muku anan in wani ba ya manta wani zai manta ba wani matarsa in ta je anguwa ta dawo in ya zo gida sai ya sa hannu a cikin gashin ta yaji ko ta yi wankan janaba ko bata yi ba wani matarsa tana fita hankalinsa a tashe ta je gidansu sai dinga bi ya bi layin ya wuce ko wani zai ga ana sauke ta ko zai ga ana daukan ta a mota kadan ya kira ta a waya ina kike sai ya kira wani a gidan wace ta zo gida eh yanzu ta zo ga tanan tanan to shikenan ba sai kin ga mata ba yana so ne ya tabbatar tana gidan ku fata wannan azaba ce a kanka mu dinga kyautata zakata mu yadda baka so a yi ma mummunan zato kada kai wa wani mummunan zato wani kuma in yayi zaton subhanallah sai ya bi ya tabbatar shi yasa Allah ya ce wala tajassasu yayi zato to bari ina tsammanin can yaje to bari in je zai je in yana da mashin ne yaje ya faki din mashin a wani waje sai ya zo ya leka yana dubawa ko kuma ya sayi waya ya bayar a wata anguwa ga wannan wayar na baka kyauta abinda nake so duk ran da wani ya shigo layin nan ka kira ni ka gaya min kai SS ne to irin wannan ake yi mu kyautatawa juna zato yadda muka gani mutane a zahiri mu dauke su haka sai abin da ya bayyana to an ce kar mu yi wa mutane mummunan zato to ku fa mutane da ba ku so a yi muku mummunan zato to kuma ku nisanci wurin munana zato din kada mutun ya ce ai to aini ina ruwana ko me ma a faɗa mana aini tsakani na da Allah lafiya eh Allah yana so kamar yadda muke faɗa dazu ka kubutar da ƴan uwanka daga zunubi ka kubutar da su kana da wani abu da zaka yi anguwar da kake zuwa anguwa mashaya ne ana ga yawan ganin ka kana shiga kana fita kana da wani dangi ne kana da meye ne a ba ruwana ai a'a in kana da mutane ka gaya musu ko su bar wajen ko su zama su ne suke zuwa wajen ka don ijtanibu mawadi'at tuham ku nisanci wuraren tuhuma ai babu fiyayye kubutacce lafiyayye irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne fa sallallahu alaihi wasallam da matarsa safiya ce ko yana itikafi ta zo masa ziyara ya rakata ya fita wasu suna zuwa su biyu ko uku suna shigowa suna ganin annabi da matar sai suka juya za su koma annabi ya ce ku zo wannan ita ce wacce yar wace suka ce subhanallah ya rasulullah kuma ya ce a ina tsoron karshe dan ya zayyana muku wani abu inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam shedan yana gudana a jikin dan adam magudanan jini to kai an san ka da matarka a nan garin sai ka je wani gari kuma kullun ana ganin ka da mata kuna shiga hotel kuna fita kuna shiga hotel kuna fita ai na ruwa na goma mai masu fada a wani zai maka zato kuma yayi aiki yau zamanin social media zamanin WhatsApp wani zai fake mai dauki hoton matar ya tura wani da Allah wannan ita ce matar wani don na ganshi da ita ko ba ai amma ka ina tsaye a bakin kwalta na taba fada wani ina tsaye a bakin kwalta muna gaisawa da wani a baya sai wani ya dauki hoton na muna makafa ya tura hoton Maiduguri sai a Maiduguri aka tura mun hoton zuwa Makka sai naje alamar message ya shiga da na bude sai ga hoton na da mutumin muna tsaye na duba sai nace dubi wannan hoton fa da ya duba yace ai wannan ni da kai ne muka duba gashi inda muke tsayen a Makka kaga wannan nau'i ne na tajis dai kuma muna shago dai kan bidiyo ne ma ina shago ina mika kudi ana mika min kaya aka faki aka dauke ni na sauka a Maiduguri sai aka tura min kaga zamani ne na irin wannan to yin haka din ma haramun ne Allah ya ce kai wa mutum mummunan zato haka ma haramun ne balle ka bi shi har ka dauke shi a abin da yake yi ka nuna wa duniya bai sani ba yanzu ana ta yin haka
ai wani gashi nan an dauke shi a hoto yana karban brief ko wani yana abu kaza to ai hattara nan inna ba'dha dhanni ism kenan zakata musu zama suna da lafiya ga ƴan uwan mu idan mutun yazo ya taka kafanka ya wuce kai masa kikkiawan zato Allah sarki ko wata damuwa ce amma karka ce yare naka yanzu abinda zai zo mana kenan haushi in kana da shakku ka tambaye shi mane naga kana zaune ka zo ka ture ni ka wuce sai ce wallahi ban ganka ba a lokacin mashin fa ina Honda Bentley wani mun yi ido huru da shi yana tsaye da motar kawai ina zo gaban shi ya fito mun ga juna da shi ashe shi idonsa ne ya gani ba zuciyarce ta gani ba hankalinsa na wani waje sai ya tsaya na wallahi ban ganka ba wallahi ban ganka ba kar ka ga cewa mutum ya ganka haka ka kyautata masa zato ijtanibu kathiran min adh-dhann da Allah mu yi wa iyalan mu kyakkyawan zato mace tana zaman ka a gida ba abin da zai yi mata nauyi kamar ta ji kana tuhumanta da ha'inci mijinki kuna zaman aure ba abin da yake jin zafin sa kamar ki tuhume shi da ha'inci ana so a samu athiqa at-tamma bainaz zawjayn kyakkyawar amincewa tsakanin mata da miji kun zama daya ka yadda da ita ta yadda da kai in ta yi ha'inci ko in ka yi ha'inci saboda yaddan nan Allah ba zai bar dayan ba Allah madaukaki ya ce inna ba'dha dhanni ithm wala tajassasu kada ku yi tajassusi Imam Ibn Kathir yana cewa naha Allahu ibadahu almu'minina an kathiri min adh-dhann wa hiya at-tuhma wa at-takhawun lil ahli wal aqarib Allah madaukaki ya hana mafi yawan zato shine tuhuma da kuma daura ha'inci wa iyali ko makusanta wani kana aikin shi yana tafiya yana kawo wani abu yana kai wani abu saka kai wannan anya ko ba kaza yake mun ba sai dai in kaga shubha ka ce je sayo abu kaza na kudi kaza da yaje sayo abin da ya kawo din bai kai na kudin da ka bashi ba anan zaka bincika me ya faru ko kuma ka aike shi ga wannan kudin ka kai wa wane da ya kai wancan ne ya kirga kudin bai kai ba kada ka ce masa ka ji ai kai ka saci kudi na a'a yanzu baka da yake ne shin kai kudin da ka bayar a cike ne ka tabbata cewa ka bashi a cike in yayi short a can ka san cewa akwai matsala sai ka kama shi anan makusanta ai musu kyakkyawan zato yana daga abin da yake raba alaka ta zamantakewa muna na zato ga dangi sai kaga mutane sun daina magana da juna gaba ɗaya har abada wala tajassasu Nabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa ababai guda uku nan suna daga cikin matsala a cikin al'ummata at-tiyara wal hasad wa su'ud dhann tambi da hasada da muna na zato wannan musiba ce idan ka yi hasada ka nemi yafiya idan ka muna na zato kada ka nemi tabbatarwa shine saukin shari'a yanzu da zaka ga wani mutum ya wuce da mace a cikin mota a kafa a me wannan kadde kaza ne ya fada zuciyarka sai ka ce subhanallah ina ruwana to wannan zaton da ya fada zuciyarka Allah ba zai kama ka ba amma da ka gani ka ce to bari in bi su bari in bincika ina za su shiga ina suka fita to kaga ka aiki da zaton to nan ka fada zunubi sannan kuma idan ka yi canfi ka zarce kar ka tsaya wala tajassasu ku dinga daukan zawahir na mutane kada ku dinga bincikan batinin su annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa a hadisi yana cewa ya ma'ashara man amana bil lisani ya ku wanda suka yi imani da harsunan su la tattabi'u auratil muslimin kada ku bi ta tsaraicin musulmai kada ku nemi sanin asirin su fa innahum man yattabi aurata akhihi almuslim yattabi Allahu aurata duk wanda ya bi auren dan uwansa musulmi to Allah zai bi nashi wa man yattabi Allahu aurata
yufdihuhu walau fi jawfi rahli. Idan mutun yace sai ya bi asirin mutun ya bayyana tsareci mutun, to Allah zai bi nashi ko da a gidansa ne, sai Allah ya kunyata shi. Saboda haka la tattabi'u auratil muslimi. Muawiya dan Abu Sufyan yake cewa yaji manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaka inittabata auratin nasi afsadtahum aw kitta an tufsidahum. In har zaka bi al'aurar mutane zaka bata su ko ka kusa ka bata su, don ba wanda ya kubuta, dukkan mu masu zunubi ne. Allah ya suturta mutum, ka bar shi a suturce. Shi yasa annabi ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. In ka suturta musulmi, Allah zai suturta ka duniya da lahira. Ka gan shi yana laifi, sai baka zo kai magana ba, kana da lada, ladan ka zai yi yawa idan ka hana shi. Wannan laifin tsakaninsa da Allah kenan fa. Amma in ka gan shi yana sata, yana yin laifi mutaaddiya, ba za ka yi shiru ba. Amma yana zunubi na shi kansa, to karka yadda ka fallasa shi. In zaka iya kai mar nasiha, kai mar nasiha. In ba za ka iya ba, kai shiru kai masa addu'a, Allah ya gyara halinsa. Wala tajassasu, sai Allah madaukake ya ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su yi giban sashi. Dhikruka akhaka bima yakrah, wannan shine ghiba. Kamar da hadisi yazo daga Abu Hurairah radiyallahu an, manzo sallallahu alaihi wasallam yace ataduruna mal ghiba, shin kun san me ghiba? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai annabi yace dhikruka akhaka bima yakrah, ambaton dan uwanka da abin da bai so. Sai aka ce ara'aita in kana fi akhi ma aqul, ko da dan uwan nawa ya aikata abin da nake faɗa, ko da yana da katon loma, nace wani yana da katon loma ne, wannan magiba ce. Don a gabansa ba za ka faɗa ba, in ka faɗa bai yaso giba ke, ko da bai yaso, na'am, ko da ya aikata. Annabi ya ce eh, in kana fi akhi kama taqulu faqad iktabtahu, idan ya aikata ne kai gibansa, idan bai aikata ba faqad bahattahu, kai masa buhtan, kai masa kagen ƙarya. Saboda haka mu nisance dai ba. Magana tana da daɗi, ka aibata mutum wanda kake magana da shi zai ji daɗi, amma musiba ce. Wani malami yana cewa ta yaya mai hankali zai sa gatari ya fasa ibadarsa yana raba wa mutane dama da hagu duk har su ƙare? Ta yaya zai yi haka? Shine idan ya zauna a majalisa yana giba. Giban da kake din na ibadunka ne kake raba wa mutane, kuma za ka yi giban nan ne fa wai don kana jin haushin mutumin ko? To kaga ibadarka kuma kake bashi, don a lahira baka da abin da za ka biya shi. Kuma giba yana faruwa da baki, yana faruwa da hannu, yana faruwa da ido, yana faruwa da hanci, yana faruwa da kai. Ba sai ka zauna ka zazzage shi ba. Idan ya zo yana shigowa majalisa, sai kai da wani sai kuka kalli juna kuka yi dariya. Ko kuma yana cikin wani bayani da ya faɗi magana, sai ku kalli juna ku haɗa wannan, sai wani kuma ya ce haka, ga mutumin naka ya shigo. Ghiba ce. Ko a nuna da hannu, ka taɓa shi ka nuna, walhamzu wallamzu kenan ko? To haramun ne. Kowa ka yi maganan alkhairinsa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su ci naman sashi. To idan mutum ya ci naman wani fa me ya kamata yayi? Ya nemi halacci a wajensa, wane na yi maka laifi ka yafe min, ko na ci naman ka ka yafe min. In ya yafe shi kenan, ko na yi ma laifi ka yafe min, in ya ce na yafe shi kenan. To idan ka zo ka ce masa na yi ma laifi, na yi ci naman ka, ko na yi maka laifi, to sai ka gaya mun me ka faɗa, kuma wa ka gayawa? Kaga magana za ta girma. Abinda aka ce anan, kai istighfari kai tsakaninka da Allah, sannan ka zauna a inda ka zage shi din ka yaba masa.
kawai in ma magana ta taso in ma bata taso ba wallahi rannan ba na ce wane dinnan kaza ba ashe shi ba kaza bane shi kaza ne ka dinga ambata kirkin da yake don ka kankare atbi sayyi'atal hasana kenan tamhuha ka bi mummunan da kyakkyawa don ta shafe wala yaktab ba'dukum ba'da kada sashin ku su cin namin sashi cin naman sashi illa ce musamman in naman malamai ne luhumul ulama'i masmuma naman malamai akwai guba in ka ci zaka mutu ta yi ka mutu amma kana da rai saboda haka mutum ya yi hattaran cin naman malamai malamai su ba annabawa bane ba masumai bane suna da laifi kamar kowa amma a tausaya musu suna da dawainiya a kansu wani kuma fatansa ya karye malami ya murkushe malami me ribarka batanci sai a je a dauki hoton wani malami sai a je a dauki jikin wani sai a hada kan malamin da jikin wani wanda yake wani abu mara kyau sai a rubuta malam wane yana kaza to sai me in ya tuba Allah ba zai gafarta mishi ba in yayi kuma wato wani lokacin bamu da adalci ba malami ba kowane irin mutum yanzu wani yayi abu mara kyau ba sai ai ta magana ba to wannan da muke maganar laifin sa shin bai taba yin alkhairi bane me yasa ba za mu yi adalci ba yayi sadaka sau dubu amma in yayi sata sau daya to satan nan fa ta rufe sadakar saboda haka mu dinga kwatantawa a babin wato yi wa mutum gargadi da sauransu ba za mu ce ai yana da kirki shikenan a bari kar ai magana ba za mu yi haka ba amma wajen kushe shi wajen batanci gare shi mu yi hattara ba mu san matsayin mutane ba fa a wajen Allah mu ne muke ganin su haka wani wallahi ka raina shi wani ma sinjanka ne amma waliyin Allah ne in ka bata man rai sai Allah ya fishi in ka zage shi daren ba za ka yi bacci ba kai ta birgima jikinka ya dau zafi kana zazzabi saboda zagin da kai wa masinjanka kai baka sani ba saboda haka Allah yana da bayi a kiyaye su kuman adali waliyan faqad azantu bil haram Allah ya ce duk wanda ya taba masoyina to na sanar da shi zan yake shi Allah kake taba in ka taba masoyinsa masoyinsa kuma cikin masu saran itace akwai leburori akwai yan kasuwa akwai attajirai akwai shugabanni akwai malamai akwai ba sinfi na mutane da babu waliyan Allah ba wai waliyan Allah wani sifa ne da su wai su ne waliyai saura banza ba haka bane wannan fahimtar kuskure ne walici ba a rawani bane ba a dogon carbi bane ba a gemu bane ba alkibba bane wallahi wani rigansa faci-facin ya kai gusau nawa umar rigansa ba faci ne me za ka nuna masa na walici sa'id ibn amir al-juhani rigarsa ɗaya ce sau ɗaya yake wankewa a wata sai ya zo na ya bushe yake fita gwamna ne na hims rigar sai ya wanke ya bushe aka kawo umar kuka baya fitowa rana daya ya ce riga ta daya ce sai na wanke ya bushe baya fitowa da sassafe sai rana ta daga ya ce bani da mai aiki ni nake nika garin da za a yi min abinci gwamna me za ka nuna masa to ire-iren su suna da yawa Allah yana da bayi wanda ba a san su ba saboda haka mutum ya yi hattara wajen batanci ga bayin Allah Allah ya samu dace Allah ya ce idan har aka ce ku ci ayyuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan ɗayan ku idan an ce ya ci naman dan uwansa ba zai yadda ba to in ku haka ne ku ji tsoron Allah anan istifham din don nuna maka kyaman abin ne
ba wanda zai ci naman dan uwansa. Nama na dan uwanka a mushe. Wasu sun zo na suna ta hira suna zagin wane wane wane. Suka aika waje mutum waje Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je karbo musu miya. Annabi ya ce to wanda suka ci ba nama da suka ci bai ishe su ba, a ba mu ci nama ba, naman dan uwanku da kuka ci. Kuma cin nama ba wai sai ka zage mutum kazan shi ba fa. Akwai wanda aka zage shi ya je ya kawo ruwa, da ya je bai samu ruwa ba, ya zo ya ce ban samu ba. Yana tafiya ka je wuri kaza, yana tafiya sai ka ce wannan ai ko rijiya kaza ka aike shi, zai zo ya ce ma rijiyan ta kafe. Wannan fa giba ce. Ɗaya daga cikin matan Manzo sallallahu alaihi wasallam Aisha tace da Safiya ko innaha kaza wa kaza, tana nufin gajeruwa ce. Gajeruwa tsawo halitta ne ai. In mutum gajere ka ce wane gajere ne. Amma da ta faɗi haka Annabi ya ce laqad qulti kalima law muzjat bima'il bahri lamazajat. Kin faɗi kalmar da ruwan teku aka sa a kalmar, to ruwan zai baci. Wace gajeruwa ce fa? Ba mai ya, ba shegiya, ba kaza kaza, ba karuwa, ba yar iska, ba wannan fa. Yanzu wannan kalmar ma cin nama ne. Ya kuma in aka je gaban boka malam kishiyata ta cika kaza, tana wa mijina kaza, ta karbe shi a hannuna, ta ga giba, ga yada asirin gida, ga zama a gaban irin waɗannan mutanen, musibar duk ta hada. Allah ce to in har kuna kyaman cin naman junanku, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah kada ku yi giba. Don Allah ɗan uwa, mu yi kokari mu gyara majalisunmu. Cin nama mutane ya zama kamar lemu a majalisi, in ba a sha ba a jin daɗi. Ba za mu yi maganar abin da ya dame mu ba, mu yi maganar rayuwarmu mana ta yau da kullum, mu yi maganar damuwarmu mana cikin addini. Mu ɗauko wata aya mana, mu nemi fassaranta, mu nemi wata addu'a mana, mu haddace ta. Hisnul muslim min adhkaril kitabi was sunna. Mu ɗauka mana kullum, mu ɗauki addu'a ɗaya mu haddace, addu'a ɗaya mu haddace, nan da wata ɗaya addu'a nawa za mu haddace. Amma in muka yi majalisa ta cin naman mutane fa, kullum za mu tashi da bakin ciki, sai dai ba ma ganewa. Inna Allah tawwabur rahim, Allah mai yawan karban tuba ne, sannan kuma mai jin kai ne ga bayinsa. Allah ya gafarta mana ya karbi tubanmu. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. الله مدوككي يا أيها الناس يا كم تاني إنا خلقناكم من مكهلتكم من ذكر وأنثى دقواني نمجي دواتماتا سوني آدم دهواء أصل كل مخلوق من بني البشر sune asalin duk wani dan adam makhluki sune, shi yasa ake ce mana ɗan adam. To Allah ya ce da wannan namiji ɗaya wanda ba kowa ba komai aka halicce shi daga ƙasa, kuma aka halicci matarsa. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah ya ce min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban, sai muka sanya kuka zamanto shu'ub, wato garuruwa, shine sha'ab, shine akbar min al-kabila. In an ce sha'ab ma'ana jama'u jama'u, in an ce kabila yare yare. Yanzu a ce jama'ar, misali jama'ar Borno, wannan Borno wannan yanki ne wanda aka zo aka sa aka abin nan. Amma misali idan aka ce kowane yare za a ambace ta, amma a ciki akwai yarurruka ko. Idan an ce Hausa akwai yarurruka a ciki, Kanuri a ciki akwai Kanumbu, akwai Manga, akwai Kwayam, akwai Mor, Badai, kaga wannan duk a cikin Kanuri suka fita.
kowane yare zaka ga akwai gundarin yaren sannan a ciki akwai wasu karanan yarurruka wannan shu'ub da kaba'ila me yasa Allah ya yi hakan sai ce li ta'arafu don ku san juna ka san wannan kanuri ne wannan fulata ne wannan shuwa ne wannan mari ne wannan babur ne wannan goza ne wannan gizim wannan kare-kare wannan boliya wannan yarawa wannan yamuri amma an ka duba dukkan ku kafafuwanku biyu ne hannayenku biyu ne idanu biyu ne hanci ko kuwa akwai bambanci wani ma sai ya gaya maka yarensa zaka fahimta wani ya gaya maka yaren ma zaka yi musu zaka ce kai wannan kai ba yaren bane kamar yadda wani muka hadu da shi Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris rahimahullah farkon haduwan da muka yi da shi a Fatiskum da ya gani yace wani yare ne kai na ce Kanuri yace a kai asalin ka ba Fulatani ne wai kaje ka dauki magirbi ka tona wato in tambaye salsala na yace asali na akwai Fulani ba hakan bane kuma ko kuwa da yawa suna tambaya haka kowane yare a cikin su ba wai don ku yare kaza an san ku da launi kaza da meye kaza ba haka bane ba kowane yare cikin su akwai fari baki akwai kowane larabawa ba su farare bane a cikin su ba bakake Usama bin Zaid ba har ana magana cewa ba dan Zaidu bane ba har sai da wannan yazo mudajjis ko yazo yace wannan kafafuwan sun yi kama da juna daga sashi ne annabi har yayi farin ciki cewa an tabbatar da cewa Usama dan Zaidu ne amma zai Usama baki ne Zaidu kuma fari ne ana samun fari a cikin baki a kowanda yana cewa shi fari ne ba zai taba samun baki ba yana alfahari da farin sa sai Allah ya kawo baki a gidansa kuma ba wanda yayi sai tuhuma kalan nashi ne amma launin ne ya canza to me yasa Allah ya haka li ta'arafu ba don ku yi alfahari ba don ku san juna annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan babu fi ku akan wani akan wani la fadla li arabiyyin ala ajami ولا لعبيد على الأسود إلا إن أكرمكم عند الله أتقاكم da me zaka samu daukaka da tsoron Allah kai idan ma halittanka a tauye ne kai nemi ilimi kai riko ga addini ɗaya daga cikin magabata shi wada ne duk tsawonsa bai wuce kafa biyu da rabi zuwa uku ba yara sa'aninsa a majalisa kullum suna dariya suna masa wasa ya ta masa ta ce ka tashi ka nemi ilimi ilimi ne zai gyara ka da ya karatu ya zama malami yaran nan sun zama suna daukan takalminsa malami su ne in ya wuce gaban su gashi nan tin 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 yana tafiya ba yadda suka iya ilimin ya bashi daukaka inna akramakum indallahi atqakum in kai ilimi zaka samu daukaka in ka ji tsoron Allah zaka samu daukaka da damuwar da zamu kenan ya zamu yi mu zama masu tsoron Allah shi yasa Allah ya shar'anta mana azumin Ramadan kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun don ku samu takawa tun a Ramadan din ne zaka koya wa kanka ya zaka yi ka zama mai tsoron Allah zaka tsoraci Allah ne in ka san shi ya sunayensa suke ya sifofinsa suke ya ayyukansa suke me Allah yake so me Allah bai ya so ka san abin da yake so ka aikata ka san abin da bai so ka nisanta ka so alkhairi ga mutanen kirki ɗabi'unka su yi kyawu a nan za ka yi tarbiyyan kanka kuma da kaɗan-kaɗan in baka da gaskiya ka koyi gaskiya in baka da tausayi ka koya wa kanka tausayi in baka kyauta ka koya wa kanka wani kullum ɗan Allah ya baku mu samu ne in ya samu to amma shi ya bayar bai sani ba to yi ƙoƙari ka koya wa kanka kana bayarwa kaɗan tun kana bayarwa kana jin haushi kana bayarwa kana nadama har zai kai ga in ka bayar kana jin daɗi to ka yi faɗa da shi nan kenan ka yi nasara mu koya wa kanmu sallan nafila bayan farilla mu koya wa kanmu tasbihi azkar kana tafiya kana zaune kana kwance kana sana'a ka ɗauki kalmar astaghfirullah kana iya rabawa kanka yau dinna astaghfirullah zalla zan yi duk lokacin da ka samu sarari astaghfirullah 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 ba sai ka kirga ba yau dinna zan dauki la ilaha illallah
kana tuki la ilaha illallah, kana zaune la ilaha illallah, a shagonka, a ma'aikatanka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da zaka ga ladan da Allah zai tana da maka ran tashin kiyama, da zaka yi hasadan kanka me yasa ka tsaya kana cin abinci baka yi tasbihi ba, amma yanzu ka zauna gum in karhi baki ka zauna har bakin yayi tsami. Allah ya samu gyara. Tsoron Allah shine daraja. Amma yau mu wajen mu kuma fa inna akramakum indallahi a wajen mu agnakum ko ahsanukum libasan ko aqwakum, mai tsoron Allah a wajen ku shine ko kuma a ce mai wadata, in alhaji ne shikenan duk abin da ya faɗa alhaji wani mai tsoron Allah ne. To ta ina ya tara kuɗin? Ta yi kuɗin mana Allah ya isa ne, ko kuma a ce ai wane mai tsoron Allah ne? Tsoron Allah baya cikin wa'innan abubuwan, tsoron Allah yana zuciya, aiki kuma sai ya fassara. Kuskuren wasu ne sai in suna wani abin da ba daidai ba an kai magana sai ai tsoron Allah a zuciya ne, a zuciya ne, amma in ya zauna a zuciyar sai ya gyara jikin. Duk idza salu har salu hal jasadu, in zuciya ta gyaru zai gyara gaban. Kuma kar mutum ya ce shi yana da tsoron Allah ya ce zai daga kansa, hatsari ne. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, kar ka yaba wa kanka, ka bari mutane su su gani, Allah ya nuna musu. In ɗabi'ar ka ce mai kyau, Allah zai nuna wa mutane. Magabata suna ɓoye wasu abubuwa. Yanzu abin da ni yake damuna, da aikin haji ne, amma yanzu kuma ya faɗa gari ma, shi ne tambayar mutum ya ibada. Wannan lafazi gaskiya ni ina jin zafin shi. Aikin haji in kuna haɗuwa da mutum sai a ce ya ibada, wani ibada ne muka yi wanda har yayi yawa har Allah ya yarda, wanda har zamu tambaye mutum ya ibada? In zo azumi kawai wani zai kira ka sai ya ibada, sai in ce kuna yi, da sunna wani ya kira ni ya ibada, nace kuna yi, sai ce kai fa, nace ban san nawa ya yake ba tuko. Ko ka san an karbi naka? Baka sani ba, kana cikin duhu. Kuma a tambayar magabata babu wannan. Gaisuwa ne, ya lafiyanka, ya iyalinka, wannan su ne. Amma ya ibada? Wannan lafazin gaskiya kamata a janye ta. Akwai nuna kamar abin nan, tazkiyatun nafs. Malamai suna kiyayewa, ko irin kiran kai da wani kirari na addini, irin su Shamsuddin din nan, malamai su ba sa yadda su kira kansu, sai in sun mutu ne ake sa musu. Ba wani littafin su za a sa wajen a sa masa lukabi, amma su ba sa yadda a kira su da wannan. Kada mutum ya yaba wa kansa. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi darajan ku a wajen Allah shine mafi jin tsoron Allah. Inna Allaha alimul khabir, Allah madaukaki masani ne, kuma shi wato gwani ne mai baku labari akan abin da kuka aikata. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قالت الأعراب قوياوا سكا زو سكا تشي ومنزو صلى الله عليه وسلم وسوساشي نينا قوياوا آمنا مني إيماني wannan ta sauka ne akan Bani Asad. Wasu ƙabilu ne suka zo Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar da ake tsananin fari.
suka bayyana musulunci amma ba su yi imani a zuciya ba, suna neman tallafi ne, sun bata duk hanyoyin da bayan gida da wane ne ba tsari, sun bata hanyoyi. Suka zo suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam atainaka bil athqali wal iyali, mun zo maka da kaya masu nauyi da iyalan mu, mu ba mu yake ka ba, wai su wane sun yake ka amma ba su yake mu, ba mu yake ka ba, mu musulunta ba tare da mun baka wahala ba, saboda haka wato mun ba da kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, suna kirarin kansu. Sai Allah ya ce qul lam tu'minu, kace da su ba ku yi imani ba, walakin sai dai ku ce aslamna, qulu aslamna, ku ce mun musulunta, yanzu mun mika wuya a zahiri amma imani bai ratsa zakatan ku ba. Fal imanu huwa at-tasdiqu fil qalbi ma'a al-iz'ani bihi, zuciya ta yadda da abun da mika wuya, musulunci kuma dukhulu fil salmi ne, kazo kace na yadda da musulunci zan karbi kalmar shahada, to yanzu ka zama musulmi, to imanin fa sai ya ratsa. Shi yasa addini ya nuna mana musulunci yana da rukunai biyar, imani yana da rukunai shidda, sannan kuma akwai inda za su hadu su zama daya, shine abinda malamai ke cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. In an ce ya ayyuhal ladina amanu, ana nufin dukkan musulmi ko? In an ce ya ku musulmai, ana nufin dukkan mu'mini. Amma idan aka ce ku musulmai da ku mu'minai, kaga an bambanta su. Kuma mutum kowane mu'mini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mu'mini ba, don musulunci shine marhala ta farko. Shi yasa Allah ya ce walakin qulu aslamna, mun shiga musulunci amma walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani zai shiga zuciya ne da aiki, kai aikin da ka yadda na musulunci, kai tauhidin, sallan, azmin, zakan, to imani yana karuwa. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bil a'mali saliha wa yanqus bi nafsiha, idan aiki kana alkhairi na karuwa imanin ka na karuwa, idan aikin alkhairi na raguwa imanin na raguwa, to mi abin da zai kara mana imani, yana daga abin da zai kara mana imani jaddada alwala, yawan takekkeniya zuwa masallaci, yawan buɗin alqur'ani, ziyartan masu rauni, mabukata, ka san halin da suke ciki, tunanin cikin ayoyin Allah, yana ƙara mutum imani. Walakin qulu amanna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, wato har yanzu imani bai shiga cikin zukatanku ba. Lamma din nabi ma'ana qul lam ne, har yanzu da sauratuku. Wa in tuti'u Allah ko walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, wa in tuti'u Allah na'am, idan kuka bi Allah wa rasulahu da manzo sallallahu alaihi wasallam da ikhlasi da barin munafircin zukatanku, imani ya ratsa ku gaba daya, to anan ne kuka zama mu'mini na kwarai. A wannan halin kuma la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku wani abu cikin aikin ku ba, yadda kuka yi a zahirin haka za a baku, amma tunda babu imani in an yi aikin ma ba zai zama cikakke ba, domin imani shine mizanin aiki. Shi yasa aka kore aikin alkhairi ko kuma in ce sakayya a lahira a wajen wanda bai yi imani ba, don saboda shine ginshiki. La yalitkum min a'malikum shay'a inna allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne sannan kuma mai jinkai ne. Innamal mu'minun, abin sani dai waɗanda suke masu imani na gaske su ne, alladhina amanu billahi wa rasulihi, su ne suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzo alaihi salatu wassalam. Imani da Allah shine yana kunshe da al-imanu bi wujudillah, samuwar Allah, Allah akwai shi, da yadda da rububiyyarsa, shine mai halitta, mai arzitawa, mai rayarwa, mai kashewa, da uluhiyyarsa, shine wanda ya cancanta da ibada, da asma'i da sifat ka tabbatar masa, wannan duk yana karkashin al-imanu billah. Imanu bi rasulillahi kuma yadda da manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ya aiko shi da shi, ka yadda, ka gaskata, ka yi aiki da shi. Thumma lam yartabu, sannan ba su yi shakku ba, sun yadda a bakinsu, imani ya tabbata a zukatansu, gabansu sun aikata, ba su yi shakku ba. Wannan shine imani, yana haɗe da ababai uku: iqrarun bil qalbi wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarih. Dole sai an samu wannan uku, sannan imani ya tabbata.
ثم لم يرتابوا سنن بسيكو كنتو با اتكي ايماني وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله كما سكي جهادي وجن دوكك الدين الله ده دوك يسو ده كاونن سو دوني من يدن الله اولئك هم الصادقون وانن سوني مغسكتا سوني ما سوغسكيا اتكي ايماني سو الله يتبتر مانا ده ايماني نغسكيا الله يغافر تامنا يغافر تاو ايه مدمالو ممو abin da muka fada daidai Allah ya ba mu ladarsa gaba daya wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana ɗan uwan mu da suke bukatun addu'a da mu da su gaba daya Allah ya biya mu bukatun mu na alkhairi wa'anda ba su da lafiya a gida ko asibiti muna roƙon Allah ya ba su lafiya wa'anda suka shiga wani hali na rayuwa Allah ya yi musu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali birahmatil alamin innaka Hamidum Majid Allahumma nas'aluka at-tawfiq wa an-najaha fil umuri kulliha nas'aluka الأمن والأمان والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم اقنا شر الأعداء من الجن والإنس يا رب العالمين اللهم أبطل السهر عن المسهورين من المسلمين والمسلمات اللهم أبطل السهر عن المسهورين من المسلمين والمسلمات اللهم أبطل السهر عن المسهورين من المسلمين والمسلمات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين السلام عليكم